Ba cikina ba ne, littafi na biyu. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai. Allah kai daɗin tsira ga Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ahalihinsa da sahabbansa. Ba cikina ba ne, littafi na biyu, littafin Maman Misaddiq, ni kuma mai karanto muku littafin ba kowa ba ne, Abu Mahamud ne. Ba cikina ba ne, littafi na biyu. A littafi na ɗaya mun tsaya wajen da Nawab ya tashi ya shiga ɗakinsa ya yi alwala ya tafi masallaci, ba shi ne ya dawo ba sai da gari ya waye. To a littafi na biyu kuma ga ci gaban labarin kenan. Rahama ko bacci take yi sosai don ita yanzu ba sallah take yi ba, abin da yake tashinta daga bacci sai dai yunwa. Tana fitowa daga ɗakinta, ɗakin Nawab ta je, da ta je a kwance ta same shi yana bacci. Ƙarasawa ta yi bakin gadon sannan ta ce, kai malam ka tashi, ni fa yunwa nake ji. Kin kula ta yayi. Rahama ganin haka ne yasa ta haye kan gadon tana cewa, da kai fa nake magana, ka ka kula ni, ka tashi ka je kicin ka girka mana abin da zamu ci. Ta ƙarasa maganan tana kai mishi duka. Wani irin miƙewa Nawaf yayi, ya kai mata mari sannan ya ce, ke wallahi ki kiyaye ni, don ubanki ni ne zan dafa miki abin da zaki ci, to wallahi sai dai ki mutu, amma ni ba zan dafa miki wani abu ba. Ya ƙarasa maganar yana huce. Ita kuwa Rahama gaba ɗaya tsorata ta yi, ta tambayi kanta da kanta, wai shin maganin bokan bai yi komai ba ne? Katse mata tunani da cewa ki tashi ki bar min ɗakin nan tun kafin na ji miki ciwo a gidan nan. Aiko da gudu Rahama ta bar mashi ɗakin don kuwa ta san zai aikata abin da ya niya. Kicin ta wuce don yunwa take ji, indomi ta dafa ta ce sannan ta koma ɗakinta. Tana shiga ɗakin nata ne ta tarar da wayar ta yana ringi, da sauri ta ƙarasa wajen wayar nata. Tana ɗauka ta kara a kunnanta. Wanda ya kira wayan ne ya fara cewa, hello maman baby, kin tashi lafiya? Ta ce lafiya kalau. To ya baby na, ina fatan kina kula min da shi sosai. Tsaki ta yi sannan ta ce, wai kai Siraja, me yasa kake son takura min ne? Na ce ka fita ta harka na ko? Ta ƙarasa maganar da ƙarfi har sai da Nawaf zai fita ya je. Ya ce, haba maman baby, kin san dai ba zai wani barki haka ba, dole sai ina kulawa da ke, ko kuma momu tana kula min da ke. Da ƙarfi ta ce, Siraja, dan Allah ka barni na samu hutu. Me yasa kake bibiyar rayuwata ne bayan ka yaudare ni ka min ciki, duk da haka ba za ka bar ni ba? Me yasa? Murmushi Siraja yayi sannan ce, Rahama ba za ki gane bane, but yanzu ki faɗa min me kike bukata na aiko miki da shi, duk da mu ta ce min ba kya bukatar wani abu. Rahama ta ce, ba wani abu nake bukata ba, kuɗi ne kawai bani da shi. Ya ce, kamar nawa kike so? Ya tambaye ta. Murmushi ta yi sannan ta ce, ka san dai ba ni kaɗai ba ce, har da ɗanka, kuma tun yanzu za ka fara ɗaukar nauyin abincinsa. Ya ce, na ji, yanzu ki gaya min nawa kike ganin zai yi miki nan da ƙarshen wata. Ta ce, no, ba zan yanke maka abin da za ka bani ba, kawai dai ka kawo abin da ya samu. Cewa ya yi, zan aiko miki da 50,000 ya yi? Murmushin jin daɗi ta yi sannan ta ce, ya yi, sai na ji. Tana gama faɗin haka ta kashe wayarta. Shi kuwa Siraja yana jin wani irin santa a cikin zuciyarsa. Duk wannan maganar da suka yi a kunnen Nawab, amma kuma ina ya kasa magana. Hakan ne ya sa shi ya juya ya fita, ya hau motarsa, bai tsaya a ko'ina ba sai gidansu. Bayan ya isa gidan nasu ne, a zaune ya samu mahaifiyarsa a falo, ita da Hindu kanwarsa suna hira. Sallamarsa ne ya katse masa hirar da suke yi, amsa masa suka yi, sannan ya zo har ƙasa ya durƙusa ya gaishe da mahaifiyar tasa, sannan Hindu ma ta gaishe da shi. Hindu ce ta ce, yaya, daga ganin ka baka yi breakfast ba, bari na kawo maka. Tana gama faɗin haka ta tashi ta shiga kicin. Hajiya ce ta kalle shi sannan ta ce, lafiya na ganka haka? Durƙusar da kansa ƙasa yayi, sannan ya faɗa wa mahaifiyarsa abin da ya ji Rahama tana faɗa. Sannan ya sake juyawa ya ce, umma, daman ina so a min alfarma, a aura min Safana. Na san nayi kuskure, amma dan Allah umma a taimaka min, wallahi bani da wacce nake so yanzu sama da ita. Sai kuma yayi shiru, ganin mahaifiyar tasa ta canja fuska. Ce mushi ta yi, kai Nawab, ba za ka mai da mu ƙananan yara ba, auren Safana kace ko? To ba za a aura maka ita ba. Tun farko da aka ce ka aure ta baki kai ba, sai da kaga abu ya kwaɓe maka za ka ce a aura maka ita, to ba za a aura maka ita din ba. Shiru yayi yana jin mahaifiyar tasa. Muryar Hindi suka ji tana cewa, haba umma, ku yi haƙuri don Allah ku aura masa ita, kin san ita da kanta Safana tana son yaya, kuma shi ma yana son ta. Kawai dai tsautsayi ne da kuma abin da Allah ya kaddara ba yadda za a yi. Ta ƙarasa magana tana miƙawa Nawab plate ɗin abinci. Hajiya ta ce, haka ne kan Hindu, amma duk shine sila da biki aurenta ba da duk wannan bata faru ba. Hindu ta ce, a'a amma wannan abin Allah ya riga ya rubuta shi ne, tun gini tun zane, kin ga ko dole sai ya faru. Wannan yana ɗaya daga cikin kaddararsu. Allah ubangiji ya sa wannan shine mafi alkhairi a gare su. Gaba ɗaya suka amsa da amin ya Allah.
sun koyar da kanshi na wafiya ya ce imma dan Allah a taimaka insha Allah haka ba za ta ƙara faruwa ba. Shiru ta ɗanyi na ɗan wani lokaci sannan ta ce to Allah ya tabbatar mana da alkhairi, in an jima zan je gidan nasu insha Allah komai zai yi daidai. Hindi ce ta yi tsalle ta faɗa akan cinyar mahaifiyar tata tana cewa mun gode imma insha Allah ne ma an jima zan raka ki. Tura ta mahaifiyar ta yi tana cewa ki tashi man daga kan cinya kar ki karya ni. Dariya Nawaf yayi sannan yace umma nagode Allah ya kai mu anjima. Bayan nan kuma suka dan hiransa sannan Nawaf ya tashi ya koma gida akan in anjima zai dawo ya ji yaya aka yi. Haka kuwa aka yi da yamma misalin karfe 4:30 Hajiya da Hindu suka kama tafiya gidan su Safina, wato gidan Alhaji Isa suka tafi yayan Hajiya Fatima. Da Hajiya Fatima da Alhaji Isa su biyu ne a wajen mahaifinsa amma kuma ummarsu ba ɗaya ba. Alhaji Isa Allah bai bashi haifuwa ba, hakan ne ya sa shi ya ɗauko Safina wacce ta rasa iyayenta tun tana ƙarama. Bayan sun isa gidan ne sun shiga cikin gidan, sallama suka yi suka shiga falon babu kowa sai kawai TV shi kaɗai ne ya tafa man surutu. Hindi ce ta sake yin sallama tana cewa ba kowa ne a gidan, naji shiru haka. Da sauri Safina ta fito daga kicin tana cewa sannan ku da zuwa wallahi ban ji ku bane. Tana ƙarasa faɗin haka ta ƙaraso inda suke da sauri. Murmushi Hindi ta yi sannan ta ce girki kike yi mana ne, naji kamshi duk ya biya cika gidan. Safina bata kula ta ba dan ta san yanzu za ta fara tsokananta. Durƙusawa ta yi ta gaida Hajiya Fatima sannan ta je ta ɗauko musu ruwan sha. Hajiya Fatima ne ta yi murmushi sannan ta ce Safina ina antin naki ne? Tana ciki, bari na yi mata magana, na san bata san kun zo ba. Tana gama faɗin haka ta fice ta bar falon. Murmushi Hindi ta yi sannan ta ce umma kin ga wallahi Safina tana da hankali, kin ga babu ruwanta idan ya aure ta gaskiya ya huta. Hajiya ma murmushi ta yi sannan ta ce gaskiya ne ni ma na ga alaman haka. Tana raba bakinta sai ga Hajiya Salma ta shigo ta yi sallama ta shigo. Gaisawa suka yi cikin mutunta juna sannan Hindu ma ta gaishe da ita. Hajiya Fatima ce ta kalli Hindu ta ce ki tashi ki ba mu waje za mu yi magana. Ba musu ko Hindu ta bar falon ta wuce kicin wajen da Safina take. Ajiyar zuciya Hajiya Fatima ta yi sannan ta ce dama mun zo akan maganan auren Safina ne da Nawaf. Aiko nan da nan ta fara bata labarin abin da suka yi da Nawaf din. Murmushi ta yi sannan ta ce to ai yayin naki ma yana ciki, yana wanka, bari na duba na gani in ya shirya ya fito ai magana da shi. Gaskiya ni ma na ji daɗin wannan labarin. Tana gama faɗin haka ta fice ta shiga ɗakin Alhaji Isa. Bayan ta shiga ɗakin nashi ne a tsaye ta same shi ya sa farar jallabiya yana fesa turare. Da sallama ta shiga amsa mata yayi sannan ta ce Alhaji, Hajiya Fatima ce ta zo da muhimmiyar magana, tana falo tana jiranka. Alhaji Isa ya ce yaushe ta zo? Yanzu nan ta zo, bata daidai da zuwa ba. Ya ce to ina zuwa. Haka kwa ta juya ta fita zuwa falo suka zauna suna jiransa. Da sallama Alhaji Isa ya shigo falon, suka amsa masa suka gaisa. Nan da nan aka fara tattaunawa akan maganan auren. Alhaji Isa shi ma ya yi murna sosai, daman haka shine burinsa. Alhaji Isa ya ce to yanzu kun sanarwa Safina ne? Hajiya Salma ce ta ce ai daman Safina ta daɗe tana son Nawaf tun ba yanzu ba, amma dai bari mu je daga bakinta. Alhaji Isa ne ce to yanzu ki tashi ki je ki ji, idan tana son sa sai mu ji. Haka kuwa ta tashi ta nufi kicin inda suke. Hindu a kicin ta samu Safina tana girki. Da sallama ta shiga sannan ta ce mata amaryan mu sannu da aiki, bari na taya ki. Da mamaki Safina ta kalli Hindu sannan ta ce kamar ya ban gane ba, amaryar ku kuma? Murmushi Hindu ta yi sannan ta ce Safina maganar gaskiya yayana yana matukar ƙaunar ki, yanzu ma haka mun zo neman auren ki ne, dan Allah ki amince da dan uwana, wallahi yana cikin wani hali, please Safina. Har zuciyar ta Safina ta ji daɗin hakan amma sai ta ɓoye farin cikinta da cewa Hindu gaskiya ba zan yi auren yayanki ba. Da sauri Hindu ta ce haba dan Allah Safina karki ce haka ki amince da ƙudurinmu, dan Allah ki taimaka, na san ke da kanki kina son yayana, Allah ne kawai bai yi auren ku da wuri ba sai yanzu, dan Allah Safina ki taimaka kar yayana ya shiga wani hali. Kallanta Safina ta yi sannan ta ce yanzu kina ganin wani hali zan shiga idan aka haɗa ni kishi da Rahama? Murmushi Hindi ta yi sannan ta ce Safina kenan, ai Rahama ba ta da wani matsala, kuma ita da kanta ta san daman kuna soyayya da yayana, kawai Allah ne ya rubuta sai an yi nata sannan a yi naki. Murmushi Safina ta yi amma ta kasa cewa komai. Hindi ta ce ya dai na ji kin yi shiru, ina fatan dai kin amince. Murmushi Hindi ta yi sannan ta ce Murmushi Safina ta yi sannan ta ce Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Rungume ta Hindi ta yi sannan ta ce amin summa amin antina.
ture ta safina ta yi sannan ta ce ba na so kar ki ƙara kirana da anti, so kike ki tsofar da ni da wuri. Dariya Hindi ta yi sannan ta ce sorry anti. Tana gama faɗin haka anti Salma ta yi sallama ta shigo tana cewa wai ku har yanzu ba ku gama girkin ba ne? Hindi ta ce mun gama anti, wanke ne ya rage. Cewa ta yi to yayi kyau. Hajiya Salma kallon Safina ta yi sannan ta ce Safina wajenki na zo. Kallon antin nata ta yi sannan ta ce to anti, daman an zo neman aurenki ne a Nawaf, shine ake so mu ji ta bakinki kina son shi. Sun koyar da kai Safina ta yi tana faman murmushi amma ta kasa cewa komai. Haka ne yasa Hajiya Salma ta ce ke fa nake jira na je kin yi shiru. Hindu da take gefenta ta ce anti wannan ai shine amsar. Hajiya Salma hararar Hindi ta yi mata alamu da ta yi shiru sannan ta sake cewa to bari na je in ce masu baki son sattin da kin ki faɗa. Da sauri Safina ta ce ina son sa anti, sai kuma ta rufe fuskarta da tafin hannunta. Dariya Hajiya Salma ta yi sannan ta fice falo. Zuwa ta yi falon ta same su sannan ta zauna ta ce na tambaye ta ce tana son sa. Wani irin farin ciki ne ya ziyarci zuciyarsu sannan Alhaji ya ce to alhamdulillahi daman haka muke son ji, yanzu idan kika koma gida ki turo magabatansa sai a saka ranar bikin. Cikin farin ciki Hajiya Fatima ta ce insha Allahu za su zo, ni ma bana so bikin ya ja wani lokaci. Alhaji ne ya ce to shikenan mu ma a shirye muke, babu matsala, in an jima zan je na sanar da dangin mahaifinta idan ya so gobe a saka ranar bikin. Haka dai suka tattauna, bayan nan kuma dab da mangariba suka koma gida. Tunda Nawaf ya fita, Rahama ta rasa me yake yi mata daɗi. Wayarta ta ɗauka ta kira mahaifiyarta, tana ɗauka ta ce hello Rahama ya kuke? Ta ce lafiya ba momi. Gyara zama Hajiya Saratu ta yi sannan ta ce me ya faru Rahama, maganin bai yi komai bane? Rahama ta ce momi ya yi aiki amma na lokaci kalilan ne, jiya ne kawai ya fara aiki amma dare yana tsalawa ya bar aiki, yau da safe ma ya kusan dukana. Hajiya Saratu ta ce ke wallahi kin cika gaggawa Rahama, ki yi haƙuri a hankali komai zai daidai. Jiya me yayi miki? Ta tambaye ta. Aiko nan da nan ta fara bata labarin irin kuɗin da ya kashe mata. Hajiya Saratu dariya ta yi haddashewa sannan ta ce ai aiki yayi kyau kenan, wannan shine alamun na nasarar aikin. Yanzu shawaran da zan baki ki ci gaba da aiki da maganin nan, kuma kar ki kuskure ki yi sallah koda da wasa ne. Kina ji na ko? Eh momi ina ji, ba abin da zai sani na yi saboda ni ma na fara jin daɗin aikin. Yau yar albarka, shi yasa nake son ki. Yau ni Siraje ya kira ki ne? Eh ya kira ni, ba mu daɗe da yin waya da shi ba. To abin da nake so da ke kar ki faɗa mashi abin da zai ɓata mashi rai. Kin ga dai dan uwanki ne kuma yana matukar ƙaunar ki, to bana so ki faɗa mashi wani abin da zai ɓata mashi. Kina ji na ko? To momi insha Allah ba zan ɓata mashi ba. Insha Allah ba zan ɓata mashi ba ma. Ya ce zai turo min kuɗi in an jima ma. Washe baki Hajiya Saratu ta yi sannan ta ce yawwa kin gani ko yana turo miki, kar ki manta da ni dan ni ma ina da buƙatar su. Kina ji na ko? Eh momi kar ki damu, yanzu ma akwai wani kuɗin nawa zan aiko miki da shi in an jima. To yar albarka sai na ji ki. Haka dai suka ɗan hiransu sannan suka yi sallama. Nawaf kuwa tun da ya fita daga gidan mahaifiyarsa ba gidansa ya je ba, ziyara ya tafi wajen yan uwa da abokan arziki. Bayan ya yi sallan mangariba ne ya dawo gidan mahaifiyarsa, amma har yanzu ba su dawo ba. Hakan ne ya sa shi ya zauna yana jiran su. Bai daɗe da zama ba sai ga su sun zo. Hindi ta ce yayi har ka zo? Ya ce wallahi kanwata na zo, kin san na damu ne sosai. Umma ce ta shigo, hakan ne ya sa Nawaf ya ce sannu da zuwa umma. Waje ta samu ta yi ta zauna sannan ta ce yawa sannu Nawaf. Zama Hindi ta yi sannan ta ce yaya sai dai kai hakuri, don ku Safina ta ki yadda da aurenka. Ta karasa magana cikin sun koyar da kai don saboda kar dariya ya zo mata. Da sauri Nawaf ya daga kai ya ce umma dan Allah a taimaka min, wallahi Safina tana so na kamar yadda ni ma nake santa. Kuma sai yi shiru ya sun koyar da kansa, alamu ji yake kamar zai yi kuka. Mahaifiyar ta sakan ikon Allah ta tsaya tana kallo, don kuwa Nawaf har ya fara bata mamaki, bata taba ganin sa haka akan soyayya ba. Hindu wacce ta kasa rike dariya ta yi har da rike ciki. Nawaf ya tsaya yana kallanta don bai gane me take nufi ba. Ya ce a ni kike wa dariya? Kallon shi ta yi sannan ta sake fashewa da dariya ta ce sorry yaya, wallahi kai ne ka bani dariya. Kuka za ka yi ne don Safina ta ce ba ta son ka? Ai ban ga abin damuwa ba, kawai ka samu wata ko kuma ka zauna da matarka. Tana ƙarasa magana ta ƙara fashewa da wani dariya.
wani irin bakin ciki ne ya rufe shi sannan ya ce ke ba na son renin hankali a ni kike faɗawa haka lalle ma kin rena min hankali amma zan yi maganin ki. Yana gama faɗin haka ya miƙe da niyyar fita sai mahaifiyar tasa ta ce ina kuma zaka je bayan ba mu magana da kai ba ko kuma daman hindin kasa ta je gidan nasu ta tambaye shi sai a lokacin ne ya tuna ashe ba su magana da mahaifiyar tasa ba. Haka ne ya sa shi ya dawo ya zauna kusa da mahaifiyar tasa. Hindi ta ce sorry yaya in na ɓata maka rai. In mace mahaifiyar tasa ce ta kalle shi sannan ta ce Nawaf alhamdulillahi mun yi magana da iyayen Safina an baka ita in Allah ya kai mu gobe za a saka ranar bikin in abban ka yi da kuma zan sanar da shi kuma ya faɗa wa babban ku. Wani irin farin ciki ne ya ziyarci zuciyar Nawaf sannan ya ce na gode imma Allah ya kai mu goben. Amin ta amsa masa sannan ta ce sai ka shirya ko dan auren bare ya ja wani lokaci ba dan bare ya wuce wata ɗaya ba. Imma a shirye nake ko nan da sati biyu ne. Kallon shi Hindi ta yi sannan ta ce yaya baka yafe min bane. Kallon ta yi sannan yi murmushi ya ce haba kanwata na san ke ce gaba wajen nema min auren Safina kin ga kuwa ai ba zan yi fushi ba ko da ban same ta ba. Dariya Hindi ta yi sannan ta ce ai kuwa kamar ka sani ni ce na sha wahala wajen shawo kanta. Mahaifiyar ta sakan tana zaune tana kallon su sannan ta ce to yayi kyau tun da ke ce kika sha wahala ai sai ki je ki daura auren. Gaba ɗayansu suka kwashe da dariya sannan mahaifiyar tasa ta ce to yanzu abin da nake so da kai sai ka je ka sanar da Rahama. Shiru yayi na ɗan wani lokaci sannan ya ce a'a amma ba na so ta ji cewa zan yi aure har sai ranar da aka ɗaura aure na da Safina. Kallon shi umman nasa ta yi sannan ta ce baka da hankali ne Nawaf ya zama dole ka faɗa mata saboda shiga hakkinta. Hindu da Nawaf suka ɗan haɗa ido sannan Nawaf ya ce umma kin san idan na faɗa wa Rahama babu zaman lafiya na san ita da mahaifiyarta ba za su taɓa barin a yi bikin na cikin kwanciyar hankali ba. Shiru ta ɗanyi sannan ta ce kuma haka ne kuna ganin babu matsala. Hindu ta ce ba wani matsala insha Allah umma. Ta ce to ya kyau Allah ya sanya alkhairi. Gaba ɗaya suka amsa da amin ya Allah. Rahama kuwa ta yi wanka ta yi kwalliya ta fito falo ta zauna tana jiran angonta don yau ta yi amfani da wannan maganin sosai. Tana zaune tana jiransa har karfe 11 bai dawo ba har ta gaji ta shiga ɗaki tana kiran wayansa amma wayar tasa kwata-kwata bata shiga ba har ta gaji ta kwanta bacci ya awon gaba da ita. Shi kuwa Nawaf lokacin da ya shigo cikin gidan ne ya ji wani hayaki mai wari ya turnike shi a waje ya samu ya tsaya sannan ya kama addu'a duk addu'an da ta zo bakin shi a haka har ya samu ya ji daidai tukunna. Ya koma baya ya shiga ɗakinsa ta ɗaya ƙofar. Bayan ya shiga ɗakin nasa ne ya yi sallah ya zauna yana addu'a akan Allah ya sa auren nan da ya sa a gaba ya tabbatar mashi da alkhairi. Bayan nan kuma ya ɗau wayarsa ya kira Safina. Aiko cikin sa'a wayar ta shiga ta fara ringi amma ba a ɗauka ba ya sake kira na biyu sannan aka ɗauka. Assalamu alaikum ta ce cikin sassanyar muryarta. Limshi ido Nawaf ya yi don har cikin ran shi ya ji muryar ta abin da ya daɗe bai ji ba. Ji ta yi an shiru ya sa ta cewa hello waye ne sai a sannan ya yi gyaran murya sannan ya ce wa alaikum salam gimbiyata. Jin muryar Nawaf ne wani irin farin ciki ya bayyana a fuskanta amma sai ta juya shi da cewa sorry ban gane ba waye. Nawaf ya ce ikon Allah amarya ce da ta ce bata gane angonta ba ya tambaye ta cikin sigar tsokana. Murmushi ta yi sannan ta ce ango kuma please ina da abin yi ka faɗa min waye ne. Murmushi ya yi sannan ya ce to Nawaf ne. Murmushi ta yi sannan ta ce yaya Nawaf shine kake wani ɓoye kanka. Murmushi ya yi sannan ya ce ai na san kin gane ni kawai dai kina son jamin aji ne. Dariya ta yi sannan ta ce yaya Nawaf ina wuni. Ya ce sorry gimbiya ta ashe ba mu gaisa ba. Ya ce lafiya kalau to ya sa anti suna lafiyansu kalau. To ina anti na Rahama. Shiru ya ɗanyi sannan ya ce lafiyanta. Safina ta fahimci hakan amma sai ta waske da cewa to ka gaishe min da ita. Gyaran murya Nawaf ya yi sannan ya ce Safina ɗazu su mu sun zo gidanku akan maganar mu. Gaskiya na ji daɗin yadda kika amsa masu da kina so na kamar yadda ni ma nake son ki. Safina insha Allahu zan zama mutumin da zai kore miki maraice duk da yanzu ba a ciki kike ba. Insha Allahu zan zama jigo a rayuwarki muna tare da ke har abada. Ina fatan ke ma za ki kula da ni har zuwa ƙarshen rayuwarmu ya tambaye ta. Ajiyar zuciya Safina ta yi sannan ta ce insha Allahu yaya Nawaf ina tare da kai din rintsi duya ina tare da kai fata na shine ka zama mai adalci tsakanin mu ni da antina Rahama insha Allahu zan zama mai biyayya a gare ka zan kula da kai iya gwargwadon iyawata.
murmushin jin daɗi yayi sannan ya ce alhamdulillah daman haka nake son ji a gare ki. Kin san cewa gobe za a saka ranar bikin kuma ba wani lokaci mai yawa za a saba dan bare wuce wata ɗaya ba, to idan kina da buƙatar wani abu ki sanar da ni. Murmushi ta yi sannan ta ce kai Nawaf, kai yaya Nawaf, bai yi kaɗan ba ke, ni da nake ganin yayi yawa ma, ko so kike na ce a rage? A'a, ina ganin kamar za a takura maka ne. Ya ce babu wani takura, za mu yi biki cikin kwanciyar hankali da ƙaunar juna. Haka dai suka ɗan yi hiransu har kusan karfe 11 sannan suka yi sallama, kowanne ya kwanta cikin farin ciki. Washe gari kamar yadda aka faɗa, iyayen Nawaf suka je aka saka ranar biki, sai da aka gama komai sannan suka dawo gida. Nawaf ko ba karamin farin ciki ya ji ba, don kuwa a bar ƙaunarsa ta kusan zama matarsa. Duk wannan abin da ake yi Rahama bata san komai ba. Ita da Hajiya Saratu sai zuwa wajen boka suke yi, ana ƙara ba su magani akan Nawaf, amma kuma shi kuma har yanzu bai yi aiki da wannan maganin ba, bai yi wanka da shi ba. Abin ba ƙaramin ɓatawar Rahama da yake yi ba, don ita yanzu har ta fara gajiya da abun, don har ta fara gajiya da abun don babu nasara. Gashi ta bar sallah har na tsawon kwana 3 kuma bata ga canji ba. A bangaren Hajiya Salma ba karamin gyara safa da take yi ba, dan zama da kishiya sai da gyaran yaro ciki da waje. Nawaf da abokinsa Dr. Sabir tare suke duk wani abu da ya danganci bikin. Ko Rahama da ta ga Nawaf yana gyara gida bata sa komai a ranta ba, sai ma take cewa dan yana son ta ne shi yasa yake gyara mata gidan. Hindu kan a bangaren Hindu, duk wani kaya da Nawaf zai siya na kayan akwati na safina da ita ake tafiya, ita take zaɓa musu komai iri ɗaya, ita da Rahama. Ko ita mahaifiyar Nawaf ta fi jin daɗin auren safina da Nawaf, don shiri take yi sosai, kowa shiri yake na musamman. Hajiya Salma ma ita ma shiri take yi sosai, don safina ita ce yarsu guda ɗaya tilo. Safina kam ta sha gyara har ta gaji, don ta wani canzawa, don ba ƙaramin kyau ta yi ba. Yau take Alhamis, ranar kamu, biki na alfarma aka yi, an tsara bikin iya tsaruwa ya tsaro. A haka kuwa aka yi kamu cikin kwanciyar hankali, don ko babu abin da ya faru. Rahama bata san komai ba, tana ta fama da cikinta, don yanzu cikinta ya kai wata 4, tana so ta fara zuwa awo. Ranar Juma'a walima suka yi abinsu, ranar Asabar aka ɗaura aure, watan auren Safna, watan Amina Muhammad da Nawaf Ibrahim Khalid. Haka aka yi biki aka watse, da yake ranar ɗaurin aure ranar ne za a yi jere. Nawaf ya ce wa Rahama ta je gidansu ta gaishe da mahaifiyarta, idan an jima zai zo ya ɗauke ta. Yau ana bikin abokinsu. Ita kuwa Rahama tana jin haka sai ta yi tsammanin magani ne ya fara aiki, har baya son barinta a gida ita kaɗai. Haka aka zo aka jera wa Safina kayanta, falon ba ƙaramin kyau ya yi ba. Suka shiga ɗakinta suna gyarawa, da yake gidan kowace tana da falonta da kicinta, sai kuma babban falo a tsakiya. Bayan sun gama gyara wa Safina ɗakinta, haka suka fito har babban falon suka gyara, suka yi goge-goge, suka saka turaren wuta, abin da falon ya daɗe bai samu ba kenan. Bayan sun gama gyarawa ne suka tafi gida, ba su ƙarasa gida ba sai dab da mangariba, lokacin ko 'yan ɗaukan amarya sun zo. Ba ƙaramin nasiha aka yi wa Safina ba akan zama da kishiya, da yadda ya kamata su haɗa kansu su zauna su wa mijinsu biyayya. Haka suka ta yi mata har aka tafi da ita tana ta faman kuka. Rahama ko tana gidansu jikinta babu daɗi, hakan ne yasa ta ɗauki wata ta kira Nawaf, ta ce hello Nawaf. An samu ta yi da na'am, ta ce bana jin daɗin jikina ne, ina so zan kwana a gidan Hajiyan dan ba zan iya zuwa ba. Wani irin farin ciki ne ya mamaye Nawaf, sannan ya ce ayya sannu, babu matsala, duk lokacin da kika samu sauki sai ki dawo. To ta amsa masa kawai ta kashe wayarta. Shi ko Nawaf daɗi ne ya cika mishi ciki, dan daman haka yake so, kuma sai gashi ya samu. A haka kuwa aka kawo amarya Safina, tana ta faman kuka, da ƙyar aka samu ta yi shiru. Sannan 'yan kawo amarya suka watse, suka bata daga ita sai ƙanwarta Raihana. Sallamar ango da abokinsa ne ya sa su nutsuwa a waje ɗaya. Nawaf ne ya zauna a bakin gado, sannan abokin nasa ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun ɗakin. Kallonsa Nawaf ya yi cikin zoliya, yake cewa ya dai ka samu waje ka zauna, ai tafiya ya kamata ku yi kai da ita. Yana ƙarasa maganar yana nuna Raihana da hannu, wato kanwar amarya. Kallonsa Raihana ta yi sannan ta ce kai Nawaf, ko irin kunyan nan babu,
kana koran mu to ni kwana zan yi sai dai abokinka ya tafi. Dariya yayi sannan ya ce ai baki isa ba, ba za ki hana ni jin daɗi na da ni da amaryata ba, maza maza ku tashi na raka ko Allah ya kiyaye hanya. Kallonsa Dr. Sabir yayi sannan ya ce lalle abokina abin naka azimin ne, bari mu yi mu tafi kar ka sa mana duka. Dariya suka yi sannan Raihana ta ce gaskiya ne naga alamun haka, ka tashi mu je ka sauke ni a gida dan naga abokinka nan ba kirki gare shi ba, tsaf zai yi mana abin da ba za mu ji daɗin sa ba. Dr. Sabir ne ya ce, koma menene ai auren nan zamu yi shi. Raihana ta ce insha Allahu. Safina ko tana zaune tana jin su, ita tsoron Nawaf ne ma ya kama ta dan yadda yake zumudi a kanta kamar bai taba aure ba. Haka dai suka ɗan zolaye shi, bayan nan kuma suka miƙe da niyyar tafiya. Raihana ta ce amarya na tafi don mijinki yana korata sai wata rana. Riƙe hannunta Safina ta yi amma ta kasa cewa komai. Raihana ta ce ya dai amarya ki banni na tafi, dare yi yake yi don kin ga angonki a matsaye yake. Dariya suka yi gaba ɗayansu sannan Dr. Sabir ya ce kwarai kuwa ki bar ta mu tafi. Haka ko suka tashi suka tafi. Nawaf ya raka su bakin gate sannan ya dawo. A inda ya barta a nan ya dawo ya same ta zauna ta wani haɗewa a waje ɗaya kamar mai tsoron wani abu. Zuwa yayi ya zauna kusa da ita sannan ya ce amaryata ba za a buɗe min fuskan daga kwalliyar bane. Ita kuwa gaba ɗaya gabanta ne yake dukan uku yasa ta yin shiru ta ƙi yin magana. Nawaf ya ce to tunda ba za ki buɗe min ba bari na buɗe abuna. Da sauri ta yaye mayafin da ke fuskan nata. Murmushi yayi sannan ya ce ki tashi mu je mu yi alwala mu gabatar da sallar raka'a 2 mu gode wa Allah da ya samu a cikin wannan ni'imar. Ba musu ko Safina ta tashi suka shiga banɗaki suka yi alwala suka fito suka gabatar da sallar. Addu'a Nawaf ya yi musu sosai sannan ya yi mata tambayoyi akan addinin musulunci ta amsa mishi, bayan nan kuma ya shafa musu addu'a. Tashi ya yi ya shiga kicin ya ɗauko ledan da ya ajiye a kicin ɗin, ya ɗauko da plate da kofi ya taho musu da shi ɗakin. Gashashen kaza ne da tsire wanda ya sha haɗi, ƙamshi ne kawai ke tashi da juice masu sanyi sai fresh milk. Bayan ya zuba musu ne ya janyo Safina jikinsa ya ce mata na san kina jin yunwa, ki cika cikin ki koshi kin ji ko. Kallonsa ta yi sannan ta ce yaya Nawaf a ƙoshe nake bana jin yunwa. Sake janyo ta yayi sannan ya ce ai baki isa ba, kina jin yunwa ki cika cikin ki mu kwanta. Haka ya dinga ɗauka yana bata a baki tana ci tun tana jin kunyarsa har ta fara ci da kanta, sai da ta ci ta ƙoshi sannan shi ma ya ci nasa. Tashi ta yi ta fara tattara kayan da suka ci abincin. Rike mata hannu yayi sannan ya ce haba ya dai amarya, kin taba ga aina kika taba ganin amarya tana aiki da kanta, ki bari ni da na kawo na mai da su. Kallonsa ta yi sannan ta ce a'a yaya Nawaf ka bari na tattara, ko baka so na fara samun ladan aure na tun yanzu. Girgiza mata kai yayi da alamu a'a sannan ta ce to ka bari na tattara. Murmushin jin daɗi yayi sannan ya ce to ki tattara su. Haka ko ta tattara kayan ta kai kicin ta wanke ta mai da su inda suke. Da ta goma ɗakin bata gan shi ba sai ta ji motsinsa a ban ɗaki da alamu wanka yake yi. Hakan ne yasa ta samu waje ta zauna ta yi tagumi kamar wacce aka aiko wa mutuwa. Bayan ya gama wankan ne ya fito daga shi sai tawul ya same ta a zaune. Zama ya kusa da ita sannan ya ce ki tashi ki je ki yi wanka don kin ga dare yake yi. Kasa ɗaga ido ta yi ta kalle shi don kunyarsa take ji don bata taɓa ganin namiji haka ba. Katse ta yi da cewa ki tashi kin ji ko. Miƙewa ta yi ta shiga banɗaki ta yi wanka za ta fito sai ta ga babu komai a banɗakin sai tawul. Ta dade a tsaye tana tunanin fitowa amma ya za ta yi haka ta fito duk cinyoyinta a waje. Yana zaune a bakin gado yana jiranta, ganin ta fito ne hakan ne ya sa shi ya tsaya yana ƙurawa halittar Allah ido. Wani irin abu ya ji yana mishi shokin a jikinsa gaba ɗaya. Ita kuwa duk ta bi ta tsorata don irin kallon da yake mata. Jikinta a sanyaye yana rawa. Ta ƙarasa wajen akwatin ƙananan kayanta, ta cire kayanta tana sa kayan bacci. Fusgo ta yayi jikinsa. Wasa ya fara yi da ita nan da nan kowanne ya fita daga cikin hayyacinsa. Ko ni Abu Mahmud da naga abin ya fara bani kunya yasa ni na ja musu kofa na rufe musu nace musu he da safe. A bangaren Rahama kuwa, Rahama tun da ta je gidansu gabanta yake faduwa, hankalinta gagar kwanciya. Da ta faɗa wa mahaifiyarta sai mahaifiyarta ta ce da ita ai cikin da ke jikinta shine yake sa mata haka, don haka ta kwantar da hankalinta ran Monday ta fara zuwa awo. Duk ba ta jin daɗin jikinta amma hankalinta gaba ɗaya yana wajen Nawaf don ji take akwai wani abu da yake faruwa. Haka ta kwanta cikin tunani don ko wayarsa ta kira baya shiga, wannan shi ya ƙara tare mata da hankalinta.
su Nawaf an sha angwanci sosai dan sai da ya cire duk wani abu da ke damunsa sannan ya bar Safina. Ɗaukar Safina yayi ya kwantar da ita akan cinyarsa ya dinga sa mata albarka dan abin da ya ji ba zai misaltu ba, yana cewa Allah ya miki albarka Safina, kin shayar da ni madararki, Allah ya miki albarka Safina, Allah ya bamu zuri'a ɗayyaba, na gode Safina. Ita kuwa Safina tana kwance ta yi wani narkewa tana kukan shagwaba. Ganin kuka take yi ne Nawaf ya sa shi cewa haba bugun zuciyata ki yi hakuri ki daina kuka, bari na haɗa miki ruwan wanka. Bata mishi magana ba, hakan ne ya sa shi ya ɗora kanta akan fulo ya tashi ya tafi banɗaki. Ruwa ya haɗa mata, ruwan ɗumi ya haɗa mata sannan ya ɗauko ta ya saka ta a ciki, wani irin miƙewa ta yi don ba ƙaramin zafi take ji ba. Da ya gama ta tashi ta shiga ta yi wanka sannan ta fito. Nawaf ya ɗauke ta ya saka mata kaya don ba ƙaramin tattalin ta yake yi ba, ya kwantar da ita sai da ya tabbatar ta yi bacci sannan shi ma ya tashi ya shiga banɗaki ya yi wanka. Bayan ya fito ne ya shirya sannan ya kwanta kusa da ita ya ƙanƙame ta kamar wani za a ƙwace ta. Washe gari da asuba suka tashi suka yi alwala suka yi sallah sannan suka koma barci. Ba su ne ba su tashi ba sai kusan karfe 9:30 sannan suka tashi. Safina kuwa tana tashi daga bacci ta shiga ta yi wanka ta fito ta yi tsaf ta shirya cikin wata atamfa riga da siket sannan ta zauna ta yi kwalliya, ba wani kwalliyan kirki ta yi ba. Tana tashi ta shiga kicin. Nawaf ne zo ya same ta, shi ma ya yi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya sannan ya ce amarya ina girkin namu ne? Safina ta ce ai tun da safe umma ta kawo mana breakfast din yana kan dining. Haka suka tashi suka nufi kan dining din suka karya cikin kwanciyar hankali da so da ƙaunar juna. Rahama kuwa tun da safe ta shirya akan za ta taho, ummanta ta hana ta tace ba yanzu ba. Karfe 10 tana cika Rahama ta tashi ta kama hanyar gidanta. Tun a bakin gate ta ji wani kamshi yana dukan hancinta, mamaki take yi wannan wani irin kamshi ne Nawaf ya samu haka. Tana shiga cikin gidan ta same su a zaune a falo suna hira. Nawaf ya ɗaura Safina akan cinyarsa suna hira. Wani irin firgita Rahama ta yi sannan ta ce Nawaf me zan gani haka, wace ce wannan? To anan na kawo muku ƙarshen wannan littafi na 2, sai mu haɗa littafi na 3. Ni ne naku Abu Mahmud, sai mun haɗa littafi na 3. Haza wa salam.